sai da kai number 1 DJ Zafar kuma kun san komai Dokan karfe ko garma Sannu Profesa Gwarzo wanda yake ba al'umma Sannu Profesa Gwarzo abun ka muke samun dama Sannu Profesa Gwarzo Adamu mai kare girma Sannu Profesa Gwarzo Allah ya da dama alfawa Sannu Profesa Gwarzo ga namijin zaki Adamu wanda mutane ke nema mai damarar yaki yayi fada da maza sai shafa ma jagabalin zame Profesa Gwarzo a halin girma mai ramal kai ya zo Sannu Profesa Gwarzo Adamu Abubakar Gwarzo Sannu Profesa Gwarzo garawa mai da halin Gwarzo Sannu Profesa Gwarzo Bolo shi ka fidar da kanzo Sannu Profesa Gwarzo ya jagaba limami sa'in sallah yayi sun gaji sun barka Gwarzo je gaba dan Allah yayi kare kala haula sirri ne a gare ka muna koyi ga mutumin kirki na Sannu Profesa Gwarzo yau da kafar ka kai sai Sannu Profesa Gwarzo kai karama ka bai kowa Sannu Profesa Gwarzo abun makiyanka na yau sa Sannu Profesa Gwarzo rabbi ya zabe ka Adamu Abubakar kai ne komai duk abin da ka sa ba Profesa sai ka cin mai baka da haushin su kun makiyanka abun su ka zan jarmai mai ma on tafiya daidai Sannu Profesa Gwarzo sai baba kana layin daidai Sannu Profesa Gwarzo makiya ku fice kuma sacin dai Sannu Profesa Gwarzo na gwani na kamo ne kai dai Sannu Profesa Gwarzo ya ka musu bulala in makiya ka bar sacin baya su kuma sun tsalla a dole su barka hannun ka koyi kaya rani alaya komai za ka fada baka karya dole a biki uwar naki Sannu Profesa Gwarzo ya kurab adam ta fahimu shaki Profesa Gwarzo dan sanda ka rike kulki Sannu Profesa Gwarzo da kayi kira ba a naki Profesa Gwarzo sun binne mun tona ai aikin Allah baya sabu da ka zo sun juya ka biyaye dan baka sabu halin kafin koyi aya gogewa zanen zabo adamu kafi su da iyayen su har da abokan su sun zo ka ba su ka zo na idanun su tsakiya na kakaicen su Dodo dodo babban oga sai madalla ta ja zuga kai ba ka yi domin burga ga Profesa nan sai kyan hanga alkaranka ya fi karfin kirga mai magana dai kai kausa Profesa Adam Gwarzo tuntuni kai kayo nisa Profesa Adam Gwarzo ga saba manyo casa Profesa Adam Gwarzo mai mulki aka wabusa Profesa Adam Gwarzo mai murya ɗai lallausa Profesa Adam Gwarzo mai gidan kuɗi kafi su da kyan halin kwarai Profesa a zan makorama mai babarwa gare gare Profesa baka bakin ciki komai na kai zam sarai sarai Profesa sirrin karamba da ai tafiyar bata da gargada Profesa ka zama kamar su ga dole mutane su yi kamar guda Profesa waye kamar ya kai Adamu Abubakar mutanen Gwarzo wa za ya ja da kai Adamu Abubakar mutanen Gwarzo ai dole sai da kai Adamu Abubakar mutanen Gwarzo dan koman mu sai da kai Adamu Abubakar mutanen Gwarzo ga mai kuɗi na bayarwa Adamu Abubakar mutanen Gwarzo mai motocin rabawa Adamu Abubakar mutanen Gwarzo gidajen rabawa ni ma cin arziki na zo har gwarzo Yo mutane na arewa sunana Miki Divapa ina tare da babban DJ duk duniya DJ Zafar Amarya da layo, oh la layo, amarya da layo kin yi auren soyayya. Dore dore amarya, dore dore amarya. Amarya zauna gidan an ganke, Khadija Nasidi, Sahal Ango, Khadija Intisam, Sahal Ahmad. Yau an daura auren naku, kowa farin ciki yake yau murna. Yayi biki ta ko'ina an zauna amarya da ango ranar murna Khadija Nasidi VIP sanin amarya Sahala Ahmad Modibo sanin da ango in mana to me ya rage sai sauti alaji Shine
ya sa dubon mutane suka so ni. Waka nake na aika sako a jiya ne, baiwa cewa ga wadda Allah ya bani. Dubin salatu kanin ka manzon mu, mamu wanda ba kamar shi a gare mu. Hali ya sabon sa su masoya ne, sannan ka sa da wanga da amarya. Rana da kike yawan tuna, to yanzu an yi auren me ya ragewa, za ki je ki tare komai daren daɗewa, a can gidan mutum ki sannan ki daina kewa. Sahala Ahmad Modibon amarya, yanzu kun yi auren kun ƙara burge kowa. Khadija Nasidi VIP muna yabawa, Khadija Nasidi aure sai ki martabawa, shi zama na aure sai in akwai kulawa. Sahala Ahmad Modibon angon Khadija Nasidi inci sama VIP. Ana shagali murna amarya da angonta, biyo ni mu yayata auren soyayya ne. Khadija Nasidi Sahala angonta, auren soyayya. Khadija VIP Sahala Modibon auren sunna ne, aure kima ne, aure da'a ne, aure imani ne, aure daraja ne. Yau kun cika burinku kowa ya gamsu, yana taya murna ne, auta ban yanzu ni mai waka ne, dodon waka ne. Aga amarya da angonta sun gama burgewa, amarya da angonta yau sun gama burgewa. Mu je Alhaji. Amarya na ga taron aure ake, biki masoya a tasin suke. Amarya da angon kallon kallo suke, kallon so a zuciya yaƙi yake. Al'umma ta ko'ina kallo suke, ga ango amaryan sai kamshi suke. Aure yayi aure ni waka nake, Sahala Ahmad Modibon tasu yake. Dubu amarya ita ko sai kallo take. Khadija Nasidi yau da aure kika yi, kin aure Sahala Ahmad Modibon. Khadija Nasidi VIP inci san amarya, ayo inci san amarya. Aure amarya aure daɗi, ango da amarya yau kuna ta zumo. Ranar auren kuna ga kowa kauɗi, biki yayi biki muna ta takun faɗi. Khadija Nasidi VIP ta aure, Khadija Nasidi VIP ta aure. Sahala Ahmad Modibon kurba kyaure, ranar aure amarya, ranar aure amarya, ranar aure amarya, ranar aure amarya. Ango yayi amarya, amarya ta yi amarya, ranar aure amarya, wa murna amarya. Khadija amarya, amarya Sahala ango amarya, Khadija intisam amarya, Sahala Ahmad amarya. Gidan VIP amarya mun zo aure na Khadija amarya, mai lokaci amarya. Khadija intisam Sahala Ahmad amarya. To me ya rage sai sauti Alhaji. Banna amarya na gaida kai, Nasidi VIP sai da kai, mai gida tambura kake yi wa kai, taka a lafiya mai girman ka ne. Nasidi VIP shi masoyin mu ne, baban amarya wannan kiɗan naka ne. Sannan tauraron madubin masoya, maman amarya ki ba za na manta da ke ba. Mrs. VIP ke naki ba nasu ne ba, Maryam Muhammad ba zan ki yin tambayi ba. Mrs. VIP kike ba zan gai da ke ba, uwar amarya zinariya kin yi komai. Girman zakar gida wakar ki sai na
layin mai Maryam Mrs. VIP na gaida ke uwar amarya wani kai ki wayayyake da kin faɗi za a yi wanga girman ki ne uwar amarya yayyan amarya na gaida ku Mahmud Ahmad ina gaida kai Muhammad Alhaji Ahmad na gaida kai wannan amarya kuma ina gaida ku Aisha na Sidi VIP na gaida ke Fatima na Sidi VIP na gaida ke Yahaya na Sidi VIP na gaida kai ranar auren Khadija VIP inji san amarya ya inji san amarya sai da kai namba 1 DJ Zafar kuma kun san komai